akan abokin Muhammadu Rasulullahi part 2 shine sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirruhu fa ya'malu Allahu amanatu Umar zakin annabi Muhammadu wanne wanda annabi ya sa masa suna al-Faruq mai bambanta ƙarya da gaskiya wanne fitila shiraju ahlul jannati duk wanda ya shiga aljanna sayyidina Umar ne fitilar sa daga bakin wa ma yan duku Muhammadu Rasulullah wanne sirrin annabi wanda ya dau sayyida Hafsa ibawo Muhammadu Rasulullah wanne wanda in ya bada shawara Allah ya daure mata gindi wanne wanda sanadiyya sane addinin musulunci iso mai yaduwa a Makka wanne wanda ya zama tsakiyara a lokacin manzon Allah ya tsaya chak ice wa annabi duk inda muka je muka yi fasikanci sai mun je mun kai tallanka kuma sai an bi wanne wanda isa sallah dole shine dan kaddabi yaya matsayin sa annabi ya ce masa da akwai annabi a baya na to kai ne kai ma da ka zama annabi me yasa saboda in yi magana Allah sai ya amsa kamar lokacin da ubangiji subhanahu wataala bayan an gama yakin Badr annabi ya ce to shawara ya kuke ganin za a yi da wa'annan mayakan da aka kama ganima kowa ya kawo shawarar sa aka rabu kudin fansa sai na Umar ya ce kowa a bashi dan uwar sa yanka ya rasulullah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hukuncin naka yayi zafi lalle abin da yafi cancanta a samu a dace wannan hukuncin aka rabu fansa shine zai fa a ala to shine sai na Abubakar sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu yace to ya rasulullah ba mu da zabi in ka tsaye da magana to shine sai aka karbi kudin fansa sai ga ubangiji iya raddi iya cewa da ka yau kada a kuma karba kudin fansa ga waɗanda suke mushrikai sai an ga jini iya yawo a ƙasa kamar yadda ake ruwan sama inji Muhammadu Rasulullah sallallahu